abin so abin farin ciki a ce da kanka za ka kai mallaka. Kana ta tafiya cikin duhu ta ya kake zaton da za ka riske mafaka. Kana kaskantar da kanka kuma burinka ko da yaushe wai ka sami ɗaukaka. Ka kyala umarnin wanda ya halice ka koyarwar ka kibi duka. Musuluncin ka ya hana ka shaye-shaye hakan bai sa ka daina ba me kake ta yi haka. Kuma da a ce ba sabo ne ba ko domin kiwon lafiyar ka bari haka. Ilahu yayi hani da shaye-shaye, Rasuli yayi hani da shaye-shaye, nima ina hani da shaye-shaye, ina ta yin tunai da shaye-shaye, manya har kankane da shaye-shaye, mu kyala zamani da shaye-shaye, mu sake yin kidai da shaye-shaye, mu daina sha, mu daina shaye-shaye, mu daina sha, mu daina shaye-shaye, mu daina shaye-shaye. Shaye-shaye ya fi dai, mu daina shaye-shaye ya fi dai. Abin da ke ban mamaki da tunani, shin wai miye ribar shaye-shaye? Idan ka shawo ka zamo da maye, me za ya kara ma banda jaye-jaye? Ya sa ka saban Allah shaye-shaye, ya sa ka ɗaukar kaya ko na waye, ya sa ka raina girma na iyaye, ya sa ka bin mataye shaye-shaye, ya sa ka bin ƙauraye shaye-shaye, ya rikita ma kwalwa shaye-shaye, ya canza tarbiyyar ka shaye-shaye, ya juya alƙiblar ka shaye-shaye, ya jirkice siffar ka shaye-shaye. Ƙarshe idan baka daina ba shaye-shaye, ba za ka samu duniya da lahira ba. Ba matabbata ba, duniya ba wurin zama ba, rayuwa ba madawwama ba, ɗan adam bai mantuwa ba. Gyara duniyar ka lahirar ka ta yi kyau, daina shaye-shaye cutarwa ne kau, daina shaye-shaye cutarwa ne kau. Ba alkairi ba ne shaye-shaye, ba kuma riba ba ne shaye-shaye, ba daraja ba ce yin shaye-shaye, ba kima ba ce yin shaye-shaye. Allah ya yi hannun yin shaye-shaye, annabi ya yi hannun yin shaye-shaye. To me zai sa ka kayo shaye-shaye, banda shagaltuwa da aikata barna malam.